Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri. A daidai wannan lokaci wani babban labari ya faru daga cikin Gabas ta Tsakiya. Iran ta kai ma 'yan America hari, ba karamin hari ba, wannan serious one ne sosai, ba wani an ji an fasa wani gida bane ko an ji an fasa wani military base bane. A'a, wannan ba wannan bane. Jirgin ruwa ne aka kai masa hari. Sannan kuma ina nufin jirgin ruwa da ke dauke da mai ba ina nufin jirgin ruwa da ke dokan kaya ba cargo ship ba. Ina nufin warship da kanshi, kuma babban nan da ake kiran shi destroyer. Shi Iran ta kai hari. Kasance tare da mu, da mu kawo muku shi dalla sannan kuma akwai wani abin da ke faruwa cikin kasan Russia, shi kuma za mu kawo muku. Sannan kuma akwai abin da ke faruwa cikin kasan Kuwait, kasan Bahrain, za mu kawo muku. To amma idan farkon ka kenan kan wannan shafi, nan muna maganar geopolitics ne. Don shi kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar wannan, saboda duk lokacin da mu aje wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Kada ku manta da kun comment, kun like, kun share, kun tura ku ba sauran yan wayon ku, saboda su ma su zo su gani amfanin shi, su waye da abin da ke faruwa a gidan duniya. Ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi Hausa News Network. Yanzu mu shiga cikin stories nan sosai. Idan ba ku manta ba, jina ka muku labarin cewa kamar 'yan Iran sun kai ma 'yan Kuwait hari. To wannan da kuke ganin ga ainihin airportin Kuwait kenan, ainihin babban airportin Kuwait kenan harin nan ya kai gare su. To kun ga kamar ga drone ya zo ya fasa airportin nan. To amma kun san kamar 'yan Iran sun ce kamar su ba su suka fasa ma airportin nan ba. In ji 'yan Iran wai Patriot missiles ne da ya tashi shi rasa hanyar shi zai fasa airportin nan. To amma ni bidiyon ga da nake da shin gana tabbatar mini da cewa kan ba Patriot missiles bane. Iran na so su yi wasa da hankalin 'yan America ne. Ministry of Health in Kuwait sun report cewa kamar mutane 63 suka samu rauni a cikin wanga atakan ga. Sai 'yan CENTCOM suka zo za su wanki kansu, suka ce kamar wai an kai hari daga airportin Kuwait, kuma ta bangaren passenger an yi amfani da shi da drones ne. Wato 'yan Iran suka yi amfani da drones suka kai hari wannan wurin nan. Inji CENTCOM wai 'yan Iran na son su yi kariya su ce kamar wai 'yan America ne. Ba gaskiya bane, ba mu bane, ba mu aikata wani abu haka nan ba, 'yan Iran suka aikata. Sannan ba wannan kawai ne babban harin da suka kai ba, saboda 'yan America sun kai ma babban jirgin ruwan 'yan Iran guda hari kan Strait of Hormuz. To shine suka fara barbara, suka fara zuwa destroyer America guda ya bar kan Arabian Sea har ya zo ya kai shigo cikin Gulf of Oman. To shine 'yan Iran suka tura drones da yawa da missiles da yawa a je kan wannan destroyer nan. Yanzu hakan ga sun samu destroyer nan, sun fasa destroyer nan. Amma Iran wo sun rama ne, saboda wai abinda 'yan America suka aikata musu su sun rama ne. To amma shi 'yan CENTCOM wannan kuma CENTCOM suka zo suka ce kamar wai ba gaskiya bane sam. Har yanzu kayan yakin su na America suna tuma sama, suna bi kan ruwa, sannan kuma suna operate yanda suka kamata su operate duka kuma safely. Ana cikin haka sai Wall Street Journal suka report mana cewa kamar wasu sun samu labari daga ma'aikatan White House ko wance kamar aidin White House cewa kamar Donald Trump ya ce shi ba zai kai ma 'yan Iran hari kuma ba, sai dai watakila 'yan Iran sun kai ma 'yan America hari har in sojojin America sun mutu tukunin da kai musu hari. To amma akwai wani intel da na fake, wannan intel nan yana da nasaba da wannan news ga ko wannan labarin ga. Wani abu ne intel nan, ku kasa kunnuwan ku ji ne. Wancan sati rana wata yau ranar Alhamis hakan ga, shi shugaban kasan Iran Masoud Pezeshkian ya kira shugaban kasan Pakistan ko Prime Minister Pakistan da ake kiran sa Shehbaz Sharif. Shi suka yi magana, shi ke cewa kamar tun da kai ke sakankani kake yarjejeniyan nan, bari mu fadi maka magana guda. Mun kai munzilin da ya kamata mu try nuclear weapon in dai muna so a kowane lokaci. Saboda shi fadima mutanen kan nan, wato 'yan America kenan, idan suka yi wasa da mu da su mun yi mu so mu nuclear war. Kuma wannan karo mun try mainland America. Wannan intel ne na piku, ainihin wani babban CIA na da su suka piku wannan intel ga. Bari mu baku labarin da ke faruwa. Sai Shehbaz Sharif ya fadi ma ambassador Pakistan da ke a kasan America, shi ke maza je ka ga Marco Rubio da ya fi magana da Marco Rubio. Shi Marco Rubio ya ce wannan ba maganan kan waya bane, mu gamu gobe daga office, maza babu lokaci. To shi Marco Rubio kuma ya doki wannan labari na ya jefa ne Donald Trump. Don shi kun lura daga Juma'a har ranar jiya Donald Trump bai yi wani magana hauka na rena 'yan Iran ba, ya tone down kadan, saboda ya gane cewa kamar inda aka kai nan abin ya zama deadly. Intel ma na nuna cewa kamar yana daga cikin dalilin da yasa Donald Trump ya daka mana Netanyahu sawa. Yanzu haka Donald Trump ya confirm kuma kan wannan mun shiga ciki sosai. Amma dan wanmu Abu Fatima ya ga wani labari wani wuri har ya turo mini ya tambaye ni cewa kamar ya ga wani wuri cewa kamar an ce shugaban kasan Iran Masoud Pezeshkian yana son ya resign. Na cikin ban da wannan labari tukunnan mu jira, watakila ni wannan labari ya kai wuri na late, amma ni ban tabbatar ba dai tukunnan. Sannan idan ka je cikin kasan Iran suna anniversary na zagayowar mutuwan Ayatollah Khomeini, wato Imam Khomeini da kanshi, zagayowar mutuwansa. To cikin wannan ne wanda kuke gani kan screening kun ga ana ce masa Kaliba, shine Speaker of Parliament in Iran, ya fito yi magana. To cikin maganar shi yake cewa kamar yanzu sun kai kwararafa, sun kai
kololo idan 'yan America suka kai musu hari wai yanzu haka an wuce lokacin da 'yan America da su kai musu hari shi su cire ido suna kallon kamar okay tunda ana kan ceasefire ba mu so mu wani abin da dai ba ta ceasefire na wai idan America suka kai musu hari guda daya sun kai musu hari guda biyu ko uku ko fudu ko biyar saboda dole sai su bar America ya regret wannan harin nan da suke kawo wannan. Sannan ku kalli wannan mapin ga ku kalli wannan picture ga da ke kan screenin kun ga satellite image ne wato an samu wannan hoto ne daga satellite kun ga wani wuri ne harin da 'yan Iran su ma suka kai ma 'yan Kuwait nan kenan wato military base in America da ke Kuwait da ake kiran shi Ali Al-Salim wannan base nan 'yan Iran suka kai ma wannan harin nan ku kalli shi ke kan screenin kun ga wannan satellite image kenan amma intel nan da na samu wanda dai na kawo muku labarin shi yanzu hakan ga kaman Bloomberg sun samu wannan intel nan saboda ku duba reporting da Bloomberg suka fito da shi Bloomberg wai yanzu hakan ga 'yan America na kallon kaman 'yan Iran yanzu suna da ban tsoro kan batun nuclear weapon nan ya fi ma tun kafin a soma yakin nan a cikin maganan Bloomberg sun ce kaman wai ku lura da wani abu guda daya wai kafin a soma yakin nan kafin a soma yakin ga na biyun ga an yi 12 day war wannan 12 day war nan an yi shi June 2025 ne wani lokacin da aka kai wannan harin nan 'yan Iran sun yarda sun amince sun bude kofofin suka bar IAEA suka inspect dukkanin wani baci da ya faru cikin wannan operations nan amma ba yanzu ba yanzu Iran sun kiyasan kuna kallon kamar Iran ba suna yin nuclear weapon a boyi bane in ji Bloomberg na son su jayo hankalin mu cewa kamar mutanen ga da dukkan alamu kamar suna nuclear weapon ma ba suna da shi ba already ba suna yi kenan sannan gidan majalisar Iran kuma wasu na bayan sojojin su suna bayan Ministry of Defense su kawo bill su kawo dukkanin wani abin da suke bukata in dai sun yi measures wannan measures nan suna bukatan region nan ya kai har ofisin waɗanda suka kai ma shugabansu hari suka kashe shugabansu to sun grant wannan abin nan sun pass wannan bill nan don ya kamata suna da wannan measures nan dukkanin inda ofisin mai shi yake ya kamata measures su ya kai wannan wurin nan kuna kallon wani fira suke yin ga suna magana intercontinental ballistic missiles kenan sai Donald Trump ya zauna daga Oval Office sai suka tambaye shi cewa kamar idan ka kalli harin da 'yan Iran suka kai cikin Kuwait yau wannan harin yana da muni sosai sun attack airport ne sannan kuma sun attack base mu shin mun mu ce kamar yanzu dai ceasefire nan ya zo karshe kenan za mu shige su ne ba za mu shige su ba ceasefire bai zo karshe ba wai idan kaga wani abu ya faru akwai dalili there's a reason for the attack na to wani abu ne reason nan Donald Trump bai fadi ba abin da ya ce ne wai yanzu akan ga negotiation nan ya samu labarin cewa kamar ko an kama masa labarin cewa kamar negotiations ne yana tafiya daidai yana tafiya da kyau sosai to amma komai na nuna cewa kamar inda an samu agreement over the weekend sun ga to man san dalilin da yasa Donald Trump yake jan jikin shi ba ko dai intel da na samu nan saboda shi ne shi aka tafi Donald Trump ba don shi yanzu aka ga da 'yan Iran suka kai muna hari nan da kake cewa kamar ceasefire nan bai zo karshe ban nan a cikin littafin kai idan aka ce ceasefire menene ceasefire don ba mu gane ba ya sha bin mun break kuma an ce kamar ceasefire na har gobe na nan ba baka gane ba ne ji da to ba kuma ku gane ba ne ko kun ga wannan duniyar nan ceasefire shine ana hare-hare amma bayan shi da yawa amma idan ana yaki kullum kowane minute kowane awa ana kai hari nan ne amma da an zo an yi ceasefire nan kai ga kuma ana nan shi ayi guda ana nan shi ayi guda wannan duniyar nan haka su ceasefire su yake sannan kun ga Donald Trump bai sa abin da ke faruwa cikin kasar America ba wallahi tallahi bari in prove muku dalilin da yasa nake faɗi wannan magana jiya Marco Rubio shine state secretary Donald Trump ya je ya zauna daga Senate suna masa tambayoyi sai suka tambaye shi cewa kamar Donald Trump ya zo ya yi tweet kamar ya yi magana da 'yan Hezbollah gaskiya ne ainihin 'yan Hezbollah terrorist group da ya magana da su ko dai su waye magana da su sai Marco Rubio Marco Rubio ya ce kamar ba ainihin Hezbollah ya magana da su ba ya yi magana da gwamnatin Lebanon ne gwamnatin Lebanon suka yi magana da 'yan Hezbollah sai su suka doku wannan feedback na suka ba Donald Trump don shi kamar dai a ce ya yi magana da 'yan Hezbollah kenan dalilin da ya sa ya ce kamar ya yi magana da 'yan Hezbollah kenan kun gani inda yana da wannan information nan sai yau 'yan jarida suka tambaye shi cewa kamar shin gaskiya kai magana da 'yan Hezbollah for the first time yanzu aka yi magana da su kun ga an sha bambam kenan bakin su yayi biyu kenan kuma administration guda suna ta tafka shirme amma ga interesting part nan da nake son ku duka ku kai nan ku ji saboda 'yan jarida ta zauna da Donald Trump one on one sai take tambayan cewa kamar a jiya mun samu wani labarin cewa kamar ka zaburo ma Bibi Netanyahu ka ce masa kamar baka da lafiya ne ala kana hauka ne kana kallon kamar ba don ni ba da ba tuge ka ba kana kallon kamar ba don ni ba da ba bolakanta ka ba kana kallon kamar inda ba don ni ba da ba kai ka jail ba wani abu kenan kake yi hakan ga shi ya ce kamar gaskiya ne nayi
wai gaskiya ne nayi dai amma ba nayi fushi bane kamar yadda suke cewa kamar nayi fushin nan. Ainihin magana ne raina ya bata ne saboda muna magana shi ma yayi rantsi shi yayi yaki da ƴan Lebanon nan. Nake ce masa kan bibi ka san kamar ya zo wani lokaci ya kamata mu kawo karshen yakin ga. Ya kuma na maka magana baka ji. Sai Trump ya ci gaba da magana yake cewa kamar ai sa ran nan ina magana da shi sai nake ce mai kamar naji an ce kamar wai kai yaudare ni ka bar na shigo cikin yakin ga. Ba kai yaudare ni ba. Kai guntu ka yaudare ni saboda ni in ba don ni ba da babu Israel. Inda ba don ni hannuna ke cikin yakin gaba da Iran sun gama da Israel tuntuni. waga mutum ga yau yana baya ga gobe ba shi bayan ka ai walakantacce da ya walakanta. Sannan shi aka tambaye shi yanzu ya batun Ayatollah Mujtaba Hamna'i wani abu ke faruwa tsakanin kai da shi. Wai yanzu akan gani ni da shi kuma muna samun alaka sosai wurin yarjejeniya. Matsayin su da suke sayawa suna nuna cewa kamar shi da approval shi tukunnan su saya wannan matsayin nan. Dukkanin abin da ke faruwa cikin kasan Iran nan shi farko baban shi ne, sannan shi suna respecting shi komai yana bi ta shi. Wani rana mun meet at some point da ni da shi mun meet na ce kamar ka kashe baban mutum ka kare ka zo ka ce kamar kun meet. Abu guda da nake son ku fahimci ne Donald Trump da kanshi ya fadi bakin shi dalilin da yasa yake respect Putin kenan, dalilin da yasa yake respect Xi Jinping kenan, duk da dai cewa kamar su abokanan gaban yan America ne to amma shi na respecting su, yana respect North Korea saboda yana son namiji sosai, yana son wanda ke da conviction. Shi Donald Trump in yayi han kamar han sai ji tsoron ka, shi farin kura ne wallahi, shi ga tsoro gaban tsoro haka ita. Amma Abbas Arachi ya zo yayi maganan da yayi nan shi ake cewa diplomatic talk. Kuji ya ce kamar wai mun tura sako mun ba yan America mun ce musu kamar idan yan Isra'ila suka kuma kai hari a cikin Lebanon musamman cikin Beirut to kamar dai sun ba mu dama ne mu kama yan Isra'ila hari, don shi wannan abin da ke faruwa kenan. To amma karshe shi ya ce kamar wai amma yarjejeniyar nan da ke tsakanin mu da aka ce kamar ya guncin nan, wannan yarjejeniyar nan bai gunce ba amma ya tsaya ne. To menene tsayawa menene guncewa? Kun ga wannan ake cewa diplomatic talk. Sannan a cikin WhatsApp group mu na tura wannan video lokacin da Marco Rubio da ya je Congress ake masa tambayoyi, aka tambaye shi batun Kuwait. To shi da kanshi ma shi yake maganan cewa kamar wai waɗanda suke taimakon America aggressively kasashe guda biyu ne daga cikin Middle East nan, Kuwait da UAE. Shine foreign minister Iran da ake kiran shi Abbas Arachi ya zo ya post wannan video nan daga Twitter. Shi zana cewa sojojin Iran suna sare kansu ta hanyar kai hari daga inda aka bada hanya a kawo hari a bata ceasefire nan sannan kuma a bata civilian shipping. Sai ci gaba da cewa kamar waɗanda suke son su ga karshen Iran suke bada hanya ake iya amfani da kasashen su ake kawo na hari. To su sani cewa kamar sanctions, abinda sanctions da war bai iya ya kawo karshen shi ba, yaki da yawa ba zai kuma ka karshen wannan abin nan ba. Sannan shine yan Lebanon kun san rago ne, wai su har yanzu sun yadda da yan America, wai an je an zauna America an yi yarjejeniya tsakanin su da yan Isra'ila, amma sai sun wanga kasashe guda biyu da suke America suka zo wannan zama. Yanzu sun dace cewa kamar yanzu yan Hezbollah su bar wannan karkarin Litani River nan, wato rafin da ake kiran shi Litani nan, su bar wannan gurin nan sam. Sojojin Lebanon da taimakon America sun zo wannan karkarin nan su zo su protect wannan wurin da shi. Sojojin America da su zo su rika inda yan kasa suke wurin suke zaune wurin. To yanzu mu tambayi kanmu, bayan Litani River nan da yan Isra'ila suka fasa suka shigo wannan wurin nan, yanzu kun bar su koma ne su fita cikin bodan yan Lebanon ko dai wannan ba ku tattauna ba saboda kun zama raguna ko saboda samun dama har Lebanon sun dace da yan America da yan Isra'ila cewa kamar yan Iran su suka kawo rashin zaman lafiya daga cikin Middle East karkar baki da yan Iran zaman suke yi aka kai musu hari suke defend kansu, yanzu su ne suke da matsala amma su ba condemn din shi. Yanzu aka an condemn yan Iran cikin wannan zaman nan amma ba condemn yan Isra'ila ba. Su da suka tarwasa Lebanon, su da suka tarwasa Gaza, su da suka tarwasa West Bank, su da yanzu aka ga saboda su ba a samun zaman lafiya daga cikin Syria, su ne mu'mul aba'isin duka amma su ba condemn su ba ma yi maganar su ba sam saboda ma ana ma ba su ma ankuri ne. Na ambassador Israel na shi zauna yana cewa kamar sun gode ma shugaban kasar Lebanon Aoun, sun gode ma shugaban kasar America Donald Trump, sannan sun gode ma shugaban kasar Israel Benjamin Netanyahu. Wai ba don su ba da ba samu zaman lafiya, wanci wasi muku an samu zaman lafiya, wace muku yan Hezbollah sun dace da abin da kuke so, wace muku ku duka ba san kamar ku duka munafukai bane, duwawun ku na game ba. Abu guda da mutane ba su sani ba kan batun Lebanon, dalilin da yasa Lebanon dama tun fil azal babu zaman lafiya kenan. Kun ga yanzu aka ga shugaban kasar Lebanon Joseph Aoun ga shi Christian ne, Prime Minister Lebanon musulmi ne amma shi dan sunna ne, sannan kuma ga yan Hezbollah su yan Shi'a ne. Don shi kun ga su yan Lebanon da kansu ba suka dacewa da juna ba fa, kuma mutanen da kuke cewa kamar kun dace
dace da su ku duba abin da suke aikata muku har gobe. Yanzu akan ga paramedics kenan suka kashe nafa suna cikin ambulance da ke aiki ku da kuke kai musu hari kun ambulance na aiki na kwasan mutane ana kai su gidan asibiti ana duban su. Wannan ambulance na da kan sun kalbi wannan ambulance nan sannan sun kashe mutane cikin wannan ambulance nan waɗanda suke aikin wannan ambulance nan sunan su paramedics. Yanzu haka sun kashe mutane guda 2 kuma kun ji kun zauna da su kun dace da su. Wani irin dacewa ta wani wuri ta yaya? To amma da mun sallako mun shigo cikin kasan Russia kuma to akwai hari da yan Ukraine suka kawo cikin kasan Russia sun kawo hari daga DPR ina nufin Donetsk People region. To amma cikin wannan region nan sun halbi wani bus ne. Sakamakon wannan halbin bus nan sun kashe mutane guda 7. Russia sun yi fushi sosai banda wannan ma sun kuma kai hari daga cikin St. Petersburg kuma. Da dai suke cikin WhatsApp platform na turo video nan da nake guna muku lokacin da suka kai wannan harin nan drone ne zai gamu da bus nan na tafiya kan hanya shikenan kan banza cikin gari. Sunan birnin nan da aka kai harin nan yana Kiev. Wai mutanen da suka samu rauni sun kai 12. Basin kenan ku gani kan screening kun ga yanzu hakan ga yan Russia sun bude investigation suna bincike ta yaya abin ya faru me yasa abin ya faru da dukkanin abin da ke tattare da wannan information nan duka sun kamuna. Sannan ga Zelensky kuma ya kuma zo yana kuma furuntuman yan Russia wato yana musu barazana yana cewa kuma wai abin da ya kamata da Russia su yi ne su soma yan Ukraine su shiga cikin NATO saboda idan yan Ukraine ba su samu sun shiga cikin NATO ba to shi dai future nan ya yi very very painful. Abubuwa ya faru wani abu da ya faru ni na kallon Putin na da hankuri too much wannan da ya kamata ya bar durun kasa fa. Sannan kuma shi ci gaba da cewa kamar dalilin da ya sa muke cewa kenan mu yanzu hakan ga ni dai a shirye nake a zauna da Putin a kawo karshen wannan yakin ga ba washe mun jira sauran duniya kowa ya kawo karshen yakin shi tukunan da mu zo mu zauna ba muna kan layi bane mun yi mu ka karshen yakin mu don shi Putin ya yi hankalin shi da kyau ya zo mu zauna. Sannan wannan da kuke ganin ga kamar da dama na fadi muku cewa kamar sun kai hari daga St. Petersburg nan kuma dalilin da yasa wannan abin ya zama news ne sun kai hari ne dudi lokacin da aka soma SPF. Wani abu ne SPF shine St. Petersburg International Economic Forum da kowane shekara ake yi. Wannan shekara jiya ya soma kuma jiya yan Ukraine ga suka kai wanga harin ga sun kai hari ne daga wani matatan mai ba refinery bane oil terminal ne ku ganin kan screening kun ga ina jin na ma turo muku wannan video nan cikin WhatsApp group nan. Sannan kuma ku gafarta mini samu shiga cikin Africa akwai wani abin da ke faruwa cikin kasan Kenya da ya kamata in kawo muku labarin nan dukkanin abin da ke faruwa kan wannan ku kwantar da hankalin ku dan kawo muku shi yanzu amma na yi shi brief saboda mutane duka su fahimci. Yanzu hakan ga idan ku je cikin kasan Kenya ababa guda 4 ke faruwa a take. Na farko shine protest. Yanzu haka protest ma ya zama deadly. Wannan zanga-zangan da ake yi nan ya yi muni sosai. Yanzu hakan ga mutane na jin ciwo wasu ma na mutuwa a cikin wannan zanga-zangan nan. Kuma bayan wannan zanga-zangan nan an kai lamarin nan kotu an ce kamar ba za a yadda wannan abin nan ya pass ba a yi wannan abin nan ba. Sannan bayan wannan kuma su ma kungiyar da suke kula da lamarin lafiyar mutanen Kenya kuma sun ce kamar wannan abin nan bai dace ba sam. Don shi to wani abu ne ke faruwa. Yan America dai suke son su yi 50 bed facility inda da su rika ko ce da su quarantine mutanen su America da suka samu Ebola da suke cikin kasan DC wato Congo. Amma shi wannan facility da da su quarantine ga za su zo su yi cikin Kenya ne daga cikin air basin su da ke cikin Kenya da yan Kenya suka ba su hanya su wannan air basin na cikin wannan air basin da su yi shi. Sunan air basin nan Laikipia yana cikin birnin Nanyuki. To amma ba abin da ke da ban mamaki kenan ba dalilin da yasa William Ruto shugaban kasan Kenya ya yadda shine problem nan saboda me yasa ma za ka yadda to kun gani dalilin da ya kawo wannan zanga-zanga kenan ya kawo rashin jituwa har yanzu kamar abin ya kai court kenan saboda an je an siyu gwamnati nan kamar ba za a yadda wannan abin nan ya te ba. Yanzu akan ga idan ka je cikin kasan Kenya doktoci manya-manyan doktoci na kiran shi containment colony ko kuwa apartheid healthcare model. Wannan abin nan bai dace ba sam ya da a ce kamar yan America su sun samu Ebola ba za a koma da su cikin kasan su ba da a zo mu da su cikin Kenya da ba mu da case nan ko guda muna da 0 case ya wani irin ganganci kenan wai saboda long standing relationship abin ya zo zama janin jaka ana zanga-zanga malam cikin garin Kenya ba dama ana zanga-zanga ce abin ya zo zama deadly har 'yan sanja cikin 1 June gano wato shekaran jiya suka buga bindiga suka kashe mutane guda 2 saura kuma diwa sun jijji ciwo. Sannan high court kuma sun ce kamar sun dibe injunction kan wannan agreement nan sun ce kamar ba su ba da dama ba sun take har shi 23 June sun ba gwamnatin na hanya gwamnatin William Ruto su kawo dukkanin wani document da wani sirrin da ke cikin wannan document nan ko agreement nan da suka boye ba su fadin mutanen Kenya su kawo court ya sani. Wannan cikin legal terms suke kiran shi kamar subpoena nan an subpoena gwamnati. To amma abin da yasa abin ke yin muni sosai saboda har yanzu 'yan America suna yin program suna ta kawo kayan da za su yi
wannan facility nan, maimakon da su samu hankuri su daina saboda kotu ya bada injunction ya ce kamar su samu hankurin ne, da kamar su samu hankuri ba su samu hankuri ba saboda America su so rena kowane kasa ne, su suna kallon kamar Kenya kasa ne. Kenya ba wani kasa bane wurin su. Da mun mu shiga cikin legal argument nan mu faffasa, sannan kuma da mun mu shigo cikin ainihin outbreak nan, ainihin details da ke cikin wannan outbreak nan faffasa, to amma mun yi shi kan ne brief saboda mutane su fahimci ainihin abin da ke faruwa cikin kasar Kenya. Na gode muku sosai saboda kuma akwai wani abin kuma da ke faruwa cikin kasar Senegal kuma, amma wannan kuma watakila gobe mun kawo shi karshe hakan ga saboda mu enlighten mutane. To amma wannan nauki gani kan screen kun ga sunanta Mariya Suluhu Hassan, ta yi wani abu ne ta burge na ce kamar na zo yi magana a kai. Ita ne shugaban kasar Tanzania, ta je cikin Russia bayan ta win election. Kasar da ta fara ziyarta shine Russia. Ba abin da ya burge ni kenan ba, ban damu da wannan ba. Tana so ta je cikin ko'ina, ban damu ba. Da dama da shugabannin mu sun gamu da wanga su powers guda uku ga abin da suke yi duka ne roko. Sai su ce kamar grant kaza muna bukatan taimako kaza, muna bukatan taimako kaza. Mu dai kullun grant muke bukata. Ba mu maganan kasuwanci ne dai ka riba, so respect mu da darajar mu, saboda mu ke da abin sayarwa mana, mu ke da abin kasuwanci, mu ke da human resources duk duniya duka. Da ka ce continents duk duniya duka, Africa ne ke da youngest generation, mu ke da yara wanda suke da fasaha, suke da ilimi sosai da dasu su yi ababa dewa ga energy. Mun yi mu export yaran mu. Misali bari ba ku misali, da ka zo cikin kasan Africa ga ba kasan da ya ka gana produce nurses dai ba kasan da ya ka gana produce nurses. Mun yi mu train wannan nurses mun nan, muna train, muna export, muna ba sauran kasashe waɗanda suke bukatar nurses, mu tura mu ba su, sai su yi aiki wannan kasashen nan, suna turo kudajen su gida, ya taimaki currency mu. Wannan duka mutane mu ba su yi, da mu shugabannin mu sun teno abin da suka iya ne. Muna roƙon kaza, muna bukatan kaza. Shi dio mai fayin ga shi shugaban kasan Senegal ma, shi da ya tema White House ma, abin da ya je yana roko yana tambaya ne golf court. Me da kai da golf court kaman yaya? To abin da matan ga ta yi ta burge ni kenan, ba wani abu da dogon magana ta yi akan ta ba. Ta yi maganan cewa kamar ya kamata a duba kasuwancin sunan tsakanin su Tanzania da Russia a fada da shi, saboda akwai possibility da ya fada da shi. Yanzu shugaban kasa ke magana, abin da ya kamata muna yi kenan. Sannan idan kun lura, abin da aka kirkire shi saboda ya protect mutanen 'yan Isra'ila, yau wannan abin da kanshi na bukatan tsaro shine Iron Dome na bukatan tsaro, saboda yanzu akan ga FPV drones da 'yan Hezbollah ke amfani da shi nan, malam ba dama, suna fasa komi ne, yana wuce komi, yana iya ti miles away. Gidajen jaridu da dama sun report wannan magana da nake yin ga 'yan Isra'ila na jin jiki sosai saboda sun rasa yana da su da FPV drones. Ya bar air defenses su duka ya zama banku, bai da amfani kuma. Sannan gwamnatin Bahrain Al Khalifa kenan suna kame yanzu akan ga report da muke samu, sun kama mutane guda 20. A cikin wannan 20 nan akwai malumma guda 5. Malumman su ke gani kan screening kun ga, amma malumman Shiya da mutanen Shiya kenan. Kun san dama na faɗi muku demographics in Bahrain nan, shi weird demographics ne. Waɗanda suke mulkin nan sune 'yan sunna, waɗanda suke da yawa cikin garin sune 'yan Shiya. Saboda demographics in 'yan Bahrain, 80% mutanen Bahrain duka sun 'yan Shi'a ne. Don shi yanzu ya bar 'yan Bahrain sun rasa abin da za su yi su crack down wannan abin nan. Don shi abin da suke yi kenan, don sun fara tuhuman su cewa kamar tun da su 'yan Shi'a ne, suna da alaka da Iran, kuma saboda su 'yan Iran ke yi kama su hari haka nan. Na ce to wani abu da mu faɗi kan wannan magana ga, ni dai ban da magana da mu faɗi kan wannan magana. Anan nan karshen shine yanzu kun ji dadin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkan abin da ya kamata ku, saboda ji nisa sauran waye su ma su gani su ci amfani shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al Faris, a bar shi sunan wannan shafi Hausa News Network. Ma assalam.